أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya ga yana yin sallah amma da tsagin jikin shi na dama yake yin sallah ko kuma da tsagin jikin shi na hagu yake yin sallah amma kuma sallah ce yake kamar alamun a yanda yake nuna a cikin sallah a mafarkin kamar baya da lafiya ko kuma yana yin sallah ne amma kuma sallar da yake yi din yana yin ta amma kuma yana ganin tsagin jikin shi na hagun ko na daman shi yana iya yin sallar da shi amma ɗayan ba zai iya yin sallar da shi ba. Wannan yana nuna cewa rashin lafiya ce za ta same shi, Allah shi ke da sani. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi